satin da ya gabata a lokacin da muke bayani akan security vote, SD sai gashi da muka ci gaba da analyzing wa'annan documents da Bauchi State Government ta yi documenting na cewa su ne kundinta na bayanai da ya kunshi yadda ake kashe kudaden gwamnatin jiha. Sai gashi mun gano a cikin wata 6 kacal again, same gwamnati a office din SSG ana sakataren gwamnatin jiha an kashe kuɗi within just 6 months a cikin watanni 6, first and second quarter na 2024. An kashe kuɗi wajen 29.6 billion, ma'ana cikin biliyon 30 ƙasa da miliyon 400 ne kawai babu. An barnata wa'annan kuɗin a cikin wata 6. Amma menene da a kasafin kuɗi dama haka aka ware za a kashe ko kuma yaya? Abinda aka ware a kasafin kuɗi za a kashe a office ɗin SSG a shekaran gaba ɗaya an ce za a kashe 9 billion ne, 9.1 billion. Sai gashi a cikin wata 6 an kashe kusan 30 billion, an ninka so 3 in just 6 months. Ko sun bayar da dalilin faruwa haka? Ban sani ba ko za ka haska ma masu kallon mu labarin da muka wallafa yau da safi a Wiki Times game da wannan 29 billion ɗin. Abinda muke cewa shine sun ce za su kashe 9.1 billion a office ɗin SSG a 2024. Wanda mu a wannan ma muna ga is unjustified, babu justification whatsoever a ce a office ɗin SSG kaɗai an ware 9.1 billion za a kashe su a daidai lokacin da entire expenses kuɗi gaba ɗaya da aka kashe a ɓangaren ilimi da ɓangaren health combined bai kai wa'annan kuɗin ba. SD wani hankali ne zai kama, wani justification ne gwamnati za ta fito ta yi mutane bayani cewa ga dalilinmu na abin da yasa za mu kashe wannan makudan kuɗaɗe a office SSG, office ɗin mutum ɗaya. Menene office ɗin SSG take da ya justify ma a kashe 9 billion a office ɗinsa? So ba ma 9 billion aka kashe ba, kusan biliyon 30 aka kashe in just 6 months. Kaga ma'ana an kashe duk abin da aka ware, an ciyo bashi, an sake kashewa, an sake ciyo bashi, an sake kashewa, ninki har so 3 a cikin wata 6 kacal. Kaga kafin shekarar nan ta kare cikin wata 12 a office din SSG alamu sun nuna cewa za a kashe sama da biliyon 60 a ƙarƙashin wannan gwamnati, wanda babu explanation whatsoever na menene dalili kuma me yasa za a kashe wa'annan kuɗaɗe. SD kamar yadda na ambata last week, wallahi duk wani ɗan jihar Bauchi mai hankali, mai hangen nesa, wanda ya damu da ci gaban jihar Bauchi, wallahi tallahi wannan abin ya kamata ya tayar maka da hankali. Wannan abin ya kamata ya zaburar da mutane su nuna cewa abinda ake masu bai kamata ba, abinda ake masu ya kamata duniya ta sani, ya kamata hukumomi masu bincike irin su EFCC da sauransu su shigo cikin al'amarin nan su duba. In gwamna yana da immunity ba a binciken shi, SSG bai da immunity, sauran jami'an gwamnati wanda da sunansu ake wannan batakala su ba su da immunity. Ya kamata in EFCC da ICPC wallahi da gaske suke, ya kamata su kira waɗannan mutanen su bincike su, saboda sun kamo hanyar kashe jihar Bauchi for generations to come. SD karka manta har yanzu ba mu zo kan basussuka da muka yi tracking wanda gwamnatin jihar Bauchi ta ci ciki da wajen Najeriya ba, duk ba mu zo kan wannan ba tukuna. Har yanzu muna bayani ne akan expenses, reckless spending na kashe kudaden jama'a da ake ta yi babu gaira babu dalili a office din SSG da kuma sunan security vote. Duk ba mu zo kan basussuka ba tukuna. So amma me yasa nake ambato wa'annan abubuwa? Ina so in haska ma mutane su fahimci cewa in gwamnatin jihar Bauchi ta ce mun ci bashin biliyon 100 misali, ya kamata ka fahimci ina ne kuɗin yake tafiya. Alamu sun nuna ga inda kuɗin yake tafiya. Kuɗin suna tafiya ne a office ɗin SSG da kuma security vote, saboda nan ne za a kashe kuɗin babu hisabi, babu tambaya.
an ciyo man bashi, an ciyo ma ƴaƴana bashi, an ciyo ma ƴaƴana bashi, wanda kuma za mu ci gaba da biya shekaru aru masu zuwa. A daidai lokacin da 'yan pension suna kuka, malamin makaranta suna kuka, jami'an lafiya suna kuka, babu albashi, babu pension da gratuity. So SD, abinda muka gano kenan cikin satinan da muke ciki na abinda aka kashe a office din SSG in just 6 months as against other critical sectors da ya kamata su yi attracting wa'annan kuɗaɗe. So dama abinda nace za mu ɗau